kai kuma bura uba saboda tsaba tunani ba na kulle shagon na manta da kin a ciki ina ma haƙi zai balle wannan rayuwa haka ni ba gwara man bagarin ba kawai in koma ne gasko tutu in koma sodo na rinji da Allah duk wannan ya zo na je na neman shago sai da mai zan yi ni in sara mu kowa ma huta kawai na ba da Allah wanda kawo da sara mu kowa ya zo ya banda kwanan Malam barka ne. Na barka ne. Yawwa. Ka ga rabu daga Allah ina wuni? Lafiya lawan. Ina gajiya. Lafiya lau. Madalla. Faga da nono nake so da Allah ka ji madara. Eh? Faga da nono nake so ka ji madara. To, wannan karan babu nono sai da dama ma da ruwa. Me? Sai da dama ma da ruwa. Ya za in sha faga da ruwa Allah kiyaye. Ina jikin kicin nake. Kicin? Eh. Wannan ne kicin? Eh, doya nake. Kai, Malam ya za ka raina mun wayo? Ni ya za ka raina mun wayo? Dan iska ne ni fa da ganin nan. Na fi ka iskanci. Flashing, unlocking, downloading. Wai ashe wai da maka waya kake sayarwa? Eh, ka mai ne. Allah saki to ya kulle shagon ka zo kuma sai san batu kake kana tunani me faru? Ka ga malam. Man ciwar ka ba shege. Sai da shagon zan yi. Saboda me? Ka siya. Yanzu da ake so matasa su dinga dogara da kansu dan me kai kuma ka samu sana'a za ka saida ta wani dogara haka za mu dogara ainihin inda rayuwa take komai ya lalace babu wasu manya wanda za su taimake mu ba wanda suka san darajar matasa manyan gobe albishirinka goro to ai nesa ta zo kusa na me kana ina baka da labarin wazirin Gaya Usman Alhaji kuma buro ba sun kade ka ce wazirin Gaya shi mana to an tun ina yaro na san shi to wallahi tallahi yanzu ya dauko da mara taimakawa matasa irin ku kuna da zuciyar nema kuna da yadda za ku yi amma kasuwancin naku ya tsaya can to yanzu mafita ta samu kai ni ba tun ina yaro nake jin irin taimakon da yake yi wallahi saboda shi ne za ka ga shi ba shi bane gidan marayu tallafa ma marasa karfi guragu makafi kawai makarantu na islamiyya da sama masallatai da yake gyara mutumin nan na rantsi da Allah an kare ma zance shi ne mutanen Kano suke fatan su kai gaji ganduje. Dan Allah? Na rantsi da Allah. To yanzu ma haka ya fito da aniyar taimakawa matasa gajiyayyu makafi na kasassu kai kowa da kowa albashirinka. Goro. Ba a gidan haya kake ba? Gidan haya nake. To yana nan ya gina estate ya gina gidaje yana tallafa mutane saboda waɗanda suke gidan haya ba su da kai ba sai da za su yi ba su koma nan domin su ma hankalin su ya kwanta su zama cikin kwanciyar hankali da natsuwa da jin daɗi. To albashirinka MD Haruna Zubairu to shine MD na gidaje na nan Kano shi yake tallafa mutane da komai na gaba da haka gidajen. Ka san kuma shi wannan dama inda yakon amana ne. Da gaskiya. Inda yakon amana ne da gaskiya. Na san. To inda yakon amana ne. Bai da na biyu sannan kuma ya je ya ɗauko halin jajirtaccen yaro mai aiki wato Shamsu Gwaska shi ne wakilin shi a nan wajen tallafa mutane saboda shi Shamsu shi ya san talakawa shi yake zama cikin talakawa shi yake komai da komai shi ya zakulo shi ya damƙa mai wannan ragama a hannun shi don haka kai ma ba zama za ka yi ba yanzu mu je kawai a kai kukanka wallahi tallahi sai ya taimaka ma. Ka kulle shagon? Ba ci kawai. Yawwa.